A wannan bidiyon zan yi bayani dalla-dalla game da yadda ake amfani da Axiom da kuma matakan da ya kamata a ce ka bi wurin yin trading da Axiom. Shin kuma ya kamata a ce a matsayinka na trader, desk trader kana amfani da Axiom? Na san da yawa kuna min wannan tambayan, da yawa wasu kuma sukan tambaye ni shin Musti ya ake amfani da Axiom? Ya kamata ka mana bidiyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkanmu da haka. Barkanmu kuma da sake kasancewa a wannan sabon bidiyo. Ni ne naku kamar kullum Mustapha Sani. A wannan bidiyon insha Allah zan muku bayani dalla-dalla kamar yadda wasu suka buƙata since da daɗewa kwanaki wasu sukan min magana akan hakan, akan ya ake amfani da Axiom. Sannan shin ya kamata su dinga amfani da Axiom ko su ci gaba da amfani da wallet ɗinsu ya fi musu? So menene Axiom and ya yake aiki? Axiom decentralized exchange ne kamar yadda kuke aiki da exchanger irin su Bybit, irin su Binance. A cikin Bybit za ka iya siyan coins, spot coins, za ka iya trading future wato perpetual trading, sannan za ka iya holding ɗin kuɗi misali ka ajiye kuɗinka misali ka yi funding kuma ka yi depositing ka yi sauran abubuwa. Shi ma haka zalika Axiom decentralized exchange ne kamar yadda Bybit take centralized, shi kuma decentralized ne wanda za ka yi trading meme coins, za ka yi depositing kuɗi ciki, sannan za ka yi monitoring trade, za ka yi siyar sai ka limit order, za ka saita stop loss, kuma za ka iya hunting coins ka ga bayanan shi da dai sauransu. Wannan shi ne. So kamar yadda kuka sani a da trading desk da ake ana amfani da irin su exchanger ne irin su wannan Uniswap da dai sauransu. Irin su Uniswap da su dai a lot ana amfani da su, irin all modern exchanges ɗin nan, wanda yanzu ci gaba ya zo aka kawo mana tsarin da za ka yi trading a cikin exchanger ɗinka. Misali yanzu a cikin Axiom akwai ɓangaren pulse kamar yadda muke ciki yanzu, wanda a ɓangaren pulse ɗin suna nufin ɓangare ne da aka kamar tranches wanda za ka yi trading meme coins. Akwai ɓangaren new, akwai final, akwai lucrated. A ɓangaren na uku ɓangaren tracker, muna da ɓangaren tracker inda za ka yi tracking manya-manyan wallet kama daga ƙanana ko manya, ya danganta da wanda kake bibiya da dai sauransu. So wannan tsari ne mai muhimmanci da su Axiom suka kawo. Sannan a cikin Axiom akwai abubuwa da yawa bayan shi wato tracking wallet da za ka yi. Za ka iya misali ɓangaren perpetual. Me ake nufi da perpetual trading? Perpetual trading shine trading da ake da ka iya trading BTC kamar future trading kenan. Sannan akwai prediction, akwai abubuwa da yawa. Akwai vision. Ɓangaren vision za ka iya misali ka ringa tracking irin misali manya-manyan holds, manya-manyan traders. Misali yau a cikin trading na DEX an samu wanda ya sami almost dala 10,000 ko wanda ya samu dala 1,000. So duka kun gane? Wanda ya samu dala 50,000 ko dala 1,000 duka za a sa muku shi a misali, wanda in kana da interest na bibiyan wallet ɗinsa za ka iya bibiyan wallet ɗinsa directly. Ina fatan ana fahimta. Wannan shi ne. So Axiom dai kamar da nake ƙara faɗa muku decentralized exchange ne, ana trading da shi, ana abubuwa da shi. So tambayoyin da mutane suke yawan mun, shin Musti ya kamata a ce ina amfani da Axiom a matsayina na wanda bai da capital da yawa ko na wanda ke da capital? Babban abin da Axiom yake da daɗi kuma yake da muhimmanci shine a matsayinka na trader, kafin in ji ka tambayan da na kuka yi, shine akwai ɓangaren pulse. Me ɓangaren pulse ne yake nufi? Yanzu a ɓangaren pulse tranches zan ga new phase, zan ga migrated, zan ga about to migrate. Nan ɓangaren new phase ɗin nan bari in gyara mouse na ku ɗan bani 1 minute. Dan mouse ɗin ya ɗauke. Dan ƙara bani minti ɗaya. Mouse na ne nake ƙoƙarin in gyara shi saboda in nuna muku abin da kyau. Bari in yi connecting ɗinsa da wireless ne. Mouse na ya ɗan bani issue. Amma anyway dai bari muku bayani haka. Shi wannan ɓangaren da kuka gani na new phase, wannan ɓangare ne da ake misali duk wani coin da ya fito sabo direct za ka gan shi a nan. Wanda nan ɓangaren kuma ɓangaren migrated kamar yadda kuke gani na nuna muku about to migrate. Irin coins kun san kafin ya migration, coins yawanci sukan migration ne, sukan yi migrating ne daga 35k market cap. To nan kuma ɓangaren already wanda suka yi migrating ne. To gaskiya daɗinsa already kana ganin view na komi, sannan a lokaci ɗaya za ka iya trading ɗin coins. Misali yanzu idan muka shiga wannan coins na Bax,
kun ga za ka ga bayanan shi, za ka ga komai nashi, kama daga nan kun ga akwai ɓangaren market cap, nan ne market cap ɗinsa yake, nan kuma price ɗinsa, nan liquidity ɗinsa, nan kuma supply, nan kuma fees, nan kuma bundle curve. Zan muku bayani course da lecture daban akan wannan bundle curve ɗin, yana da muhimmanci sosai shi ma ka san shi a matsayin ka na desk trader. So haka zalika volume ɗin token ɗin duka za ka gani true nan, kun gane, I hope you understand. To haka abubuwan suke tafiya. To a nan ɓangaren daga ƙasa ga ɓangaren tools nan, misali kana trading za ka iya zana tools kai amfani da su, kun gan su nan kamar yadda yake a trading view, ga su nan za ka iya ɗaukan tools ka zana shi. Daga nan ƙasa akwai ɓangaren trade, nan ɓangaren trade ne, misali duk wanda ya siya kamar yadda yake a desk screener, duk wanda ya siya kana gani, wanda ya saida kana gani, kun gane. Nan ɓangaren position, misali in na shiga trade, duk wani trade da na shiga already yana recording, yana nuna ma'anin cewa position ina kaza da sauransu. Nan ɓangaren holders, misali mutum nawa ke holding token ɗin, kun ga wannan token ɗin mutum ɗaya ke holding, daga gani wannan token ɗin fake ne, mutum ɗaya ke holding take, ko san fake token ne. So ga ma shi ne ya rage ɗin abinsa. So a nan ɓangaren akwai depth ɗin su ɗaya taɓa creating token. So duka dai nan za ka ga bayanai, kun ga shi ne amfanin shi Axiom ɗin, zai faɗa maka bayanai na abubuwa da bayanai na trading. Daga nan ɓangaren kuma sama akwai ɓangaren buy volume. Kun san a desk screener muna da ɓangare, bari mu shiga desk screener in muku misali da shi. Yawwa, kamar yadda kuke gani, idan ka shigo Axiom misali kana cikin coins, misali yanzu idan ka shigo kun ga daga nan wurin akwai ɓangaren da za ka ga misali 5 minutes yanayin price da aka ƙara, percentage da ya ƙaru 1 hour 6 hours, to shi ma haka ne a nan, shi ne aka sa 5 minutes mutum nawa suka siya da dai sauransu. Duka haka za ka gani. Akwai ɓangaren da za ka saita limit order, in za ka siya coins, misali yanzu zan siya wannan coins ɗin, direct zan sa amount a nan, misali na nawa zan siya. Nan kuma ɓangaren da za ka iya saitawa cewa misali nan zan iya saita in ce nan wurin a sa min na sol, in gyara in saita shi in sa sol ɗaya, nan sol biyu, nan sol uku, saboda ya min daɗin siya. Wanda na tashi siya kawai da na taɓa direct 0.1 sol direct zai hau, kun gane, direct zai hau misali 0.1 sol, kun ga ya hau nan, direct ina taɓa buy zai siya. Sannan akwai limit order, misali na siya coins zan iya saita limit order in ce in ya bani how many percentage kaza a saida mun. So amma su ya kamata a ce suna amfani da Axiom, wannan shine tambaya mai muhimmanci da dai sauransu. So kamar yadda kun sani, kusan kowa ya kamata a ce yana amfani da Axiom in dai kai desk trader ne, yana da muhimmanci. Ko da a ce ba za ka ringa trading, ba za ka ringa sa kuɗi ciki ba, dabarar da za ka yi shine a matsayin ka na wanda gaskiya bai da capital da ya kai irin dala 200, dala 200 ba ma komai bane a trading meme coins, amma zan iya kiran shi wani babban kuɗi a matakin da wasu suke trading ɗinsu. So misali yanzu in kana trading meme coins misali da dala 200, so gaskiya ba ka shawara ma ka sa kuɗin ka a irin nan ba, a irin su Axiom ɗin nan, kun gane. Abin da ya kamata shine ya zama na Axiom ɗin kana shigowa kana understanding ɗinsa, bai ma kamata a ce ka fara sa kuɗi ba sai ka fahimce shi. Misali ka ringa shigowa kana kallon trenches, kana kallon final stretch, kana kallon yanayin yadda coins suke da yanayin yadda tsarin Axiom yake, kamar yadda nake muku bayani. Sannan akwai ɓangaren tracker, shi ma duka abubuwa ne masu muhimmanci. So ba na son bidiyon ya tsayi, mu haɗu a part 2 insha Allah, zan ƙara muku explaining akan yadda Axiom yake aiki. Wassalamu alaikum, mu haɗu a next video.